La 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 la. Cakwai. Oh no no. Soyayyar gaskiya ta fi kuɗi. Na faɗa ni na ce ta fi kuɗi, ta fi kuɗi, ta fi kuɗi. Amma ta barka dai. Malam lafiya? Ai kina dan shawo kwana sai nake dan alhinin in ce. Bace kana so na ko? Wani daga kai da kike basira ce. Oh no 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 no. Ba matsala malam. Amma fa in dai mutum yana suna ina da sharadi guda ɗaya. Yarinya akan ki ai ba abin da ba zan iya yi ba ko na akuyan kakana ne zan iya ɗaukowa iya yanka miki hi. Okay to ba damuwa. So amma dai sharadi na fa shine duk wanda yake suna da fatan zai iya yin komai a kaina. Ka fahimta? Na'am ba abin da ba zan iya yi ba. Okay so ba matsala. Dama yanzu gidan su ƙawata za ni. An fito da anko kuma gidansu ana fito sai mu je yanzu ka siya mu ko ai ba damuwa. Oh no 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 no. Kai ni fa da fa kika ganna din nan fa na tsani kwaɗayayyen mace na tsani mata kwaɗayayyu. Ba mai sweetheart. Mene maka tun yanzu ka har na fara fita daga nan ba. Yanzu in taimaka in ce ina son ki. Kiki san bari ne akan mulkin Najeriya ba za ki ce min in taimaka in sai nike anko? Iye gaskiya ni ba za a yi irin wannan da ni ba. Ni ke gama tafiya. Allah mai sweetheart sai ka ba ko na baya ne kai. Soyayyar gaskiya ta fi kuɗi. Na faɗa ni na ce ta fi kuɗi, ta fi kuɗi, ta fi kuɗi.